Masu sauraro barkanmu da zuwa wannan channel. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai suna rigar Hausa, sai ka daure ka danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin ayyukanmu da zarar mun ɗum. Sauraro da ku za mu tattauna cikin wannan shiri, za mu gabatar akan abin da ya shafi wannan waka mai suna Chess ta wannan shahararren mawaƙi wato mai suna Ado Isa Gwanja, wanda ya cire ta kwanan nan. Waƙar da ake kira Chess bayana na yi mini ciwo. Ta wannan waƙa dai ta sa mata cin kai a shafin TikTok, inda kowace ta zo ta baje kwanji ta dinga tafka rawa, wanda kuma wasu suke ganin ai laifin mawaƙin ne. To ni kuma inda na duba shine laifin mawaƙin ne ko kuma laifin su matan ne? Wane ne ba shi da tarbiyya a cikinsu, shi da ya yi waƙar ko kuma su ma suna da ƙarancin tarbiyya daga gidajensu? Wanda yake matuƙar ɗaukan hankali na shine a shafin TikTok yadda za ka ga mata 'ya'yan musulmai, 'ya'yan Hausawa wanda suke da tarbiyya mai kyau, wato al'ada bahaushe wanda ta yi kama da addini, akwai kunya a cikinta. Amma sai ka ga abin mamaki, yarinya ta zage a cikin ɗaki tana bidiyo tana tafka rawa, wanda wannan shigar da ta yi kuma ba za ta iya fitowa waje da ita ba, amma za ta iya ɗora wannan rawar a shafin TikTok, inda kuma mutane da yawa za su kalla, har da ma danginta, yayyanta, wasu ma har ma da iyayenta. Wannan lamari dai ya kamata a tattauna a kai. Na so wanda dai ya ga abin da ya dace ya rubuta mana a comment section domin wata ilimi wani shirin na gaba. Amma dai ni a gani na gaskiya matan su ne ya kamata iyayensu su ba su tarbiyya, su san cewa wannan shafi na TikTok shafi ne wanda idan ka ɗora abu duk duniya take ganin ka. To mace ta hau waka tana rawa, da a ce matan ba su hau ba, ta yaya waƙar za ta yi suna haka? Ku sani ku wanda kuke da 'ya'ya mata, wajibinku ne ku dinga bibiyar su, ku dinga ganin alaƙarsu da wayoyinsu, domin kuwa a ƙarƙashin ku suke kafin ku miƙa su zuwa ga gidajen aure, domin Allah zai tambaye ku akan kiwon da ya ba ku. Domin kuwa cikin Alƙur'ani mai girma Allah ta'ala yana cewa, ya wallazina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara, ya ku wanda kuka yi imani ku tsiratar da kanku daga wuta da ku da iyalanku. Tabbas wannan kuma annabi ya faɗa a cikin hadisi, yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dan haka dukkaninku masu kiwo ne, kuma abin tambaya ne akan abin da aka ba ku kiwo. Ya kamata iyaye su ɗau mataki akan wannan. Tabbas ba mu ce Ado Gwanja mutum ne mai tarbiyya ba, shi ma akwai nashi laifin, amma kafin lauyoyi su kai shi ƙara cewa yana ɓata tarbiyya, ya kamata su iyaye su kula da tarbiyyar 'ya'yansu. In har daman ka miƙa al'amuran tarbiyyar gidanka ya koma ga kalle-kalle, dole ne ka kalli irin su Ado Gwanja da dai sauransu. Amma idan ka miƙa tarbiyyar 'ya'yanka akan addini, to dole ne su yi koyi da magabata a cikin addini. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya shirya mana zuri'armu, Allah ya sa mu zama cikin salihan bayi. Allah ka kyautata ƙarshenmu, Allah ka raba mu da sharrin ƙarshen zamani. Allah ka shiri 'ya'yanmu da 'ya matanmu, ka shiri zuriya baki ɗaya, duka kuma da kama kawo ƙarshen rahoto. Don haka duk wanda yake da wani tsokaci ko ƙorafi akan wannan magana zai iya tura mana ta comment section. Muna sauraron kowa da kowa daga nan rigar Hausa. Ni da na gabatar nake ce da ku mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Allah ka shirya mana zuriya, ka shirya mana zuriyar mu baki ɗaya.